Labarin wata yarinya wacce ake kira da ASMAU, wacce wani dodo ya buƙaci a kawo ta domin ya cinye ta, wato ya karin kumallo da ita. Idan har wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, muna so don Allah ba tare da bata lokaci ba ku danna mana subscribe ta yadda za a ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani ƙauye mai nisan nisa wanda yake nesa da yammacin arewa, can cikin wata ƙasa wacce ake kira da shingen barau, an yi wani ƙaton azzalumin ƙasar gumin dodo wanda yake cinye ɗan adam duk shekara. Yakan buƙaci a kai mai mutum ɗaya cikin wannan jeji saboda ya karin kumallo da shi. Wannan dodo ya kasance yana mai matuƙar takura musu babu dare babu rana. Idan har ya nemi da a bashi ASMAU sai ya shigo cikin wannan gari. Dama ASMAU ta kasance kyakkyawa ce ita sosai, wata rana shekara ta jini haka zalika da farin jini a gurin al'umma. Haka wannan dodo ya buƙaci da a bashi ita domin ya cinye ta. To, ASMAU ta kasance 'yar gidan sarki ce wanda babanta shine yake mulki a cikin wannan gari a halin yanzu. Haka mutanen ƙauye babu babba babu yaro, maza da mata suka baya goyon baya cewa tunda har dodo ya nemi a bashi ASMAU to me zai hana a tura mai ita. Mahaifinta ya ce shi gaskiya ba zai bada 'yarsa ba, akan me zai ɗauki 'yarsa ya sadaukarwa da wani banza dodo. Dodo ya ji labari ransa ya ɓaci, sannan ya aiko da saƙo cewa idan har ba a bashi wacce ya nema ba to tabbas gaba ɗaya ahalin wannan ƙauye sai sun ƙare. Sarki ransa ya ɓaci sosai, sannan ya ce idan har bai fasa shigowa ya kashe duk wanda ransa yake so ba, shi ba ɗan halak ba ne. Dodo da daddare ya shigo cikin wannan gari ya kwashe gaba ɗaya matan da suke cikin wannan gari, sannan ya ce idan har ba a turo mai ASMAU ba to tabbas sai ya cinye duka wa'annan matan da ya kwashe, kuma ya ba su nan da kwana ɗaya. To, sarki ya nace cije ya ce shi gaskiya ba zai ba da 'yarsa ba. Ko ita kuma ASMAU da ta fuskanci cewa idan har bata je ta sadaukar da rayuwarta ba to wannan dodon zai cinye gaba ɗaya mutanen cikin wannan ƙauye. Sai ta shirya tsaf da mangariba, sannan ta sa kayanta ta fita. Ta tafi cikin jeji tana 'yar waƙarta. Dodo, dodo, gani na zo ka sakan mana 'yan mutanen garinmu su koma gida, in ya so ni ka cinye ni. Shiru. Dodo, dodo, gani na zo ka sakan mana mutanen garinmu su koma gida, in ya so ni ka cinye ni. Can wannan dodon da ya fuskanci cewa ASMAU ta zo, sai ya to a fusace yana gurnani ransa a ɓace, sannan ya zo ya samu ASMAU. Ashe ASMAU ta to da kayan yakin ta, wuƙa wace ce komai har da kibiya, sannan ta zuba su a cikin hijabi. Suna dodon ne ya zo ya ɗauke ta, suna cikin tafiya ya ɗaure ta, ya ce to tilla kin kawo kanki, da kun yi min gardama, yanzu ba iyake kaɗai ba har sauran matan da na kwashe duka sai na tattara na cinye ku. ASMAU ta ce ai ba haka aka yi da kai ba, yarjejeniya ce, kace idan har aka turo ma ni to tabbas zaka cika shauran mutanen da ka kama. Ya ce amma yanzu na fasa. Kafin dodo ya je ya gama shirye-shiryen haɗa wuta ya dawo ya miyar kumallo da su, ASMAU har ta raba musu makaman da ta to da shi a cikin hijabi, sannan ta ɗauki takofi ta laɓe. Dodon nan yana shakwana, ta yi tsalle ta tsula mai kibiya a cikin ido, sannan ɗaya ta caka mai wuƙa. Suka ringa faɗa da wannan dodon, yaƙi ya ɓarke har ya samu ya karya mutum biyu. Amma ASMAU tsabar juriya da kuma jarumta irin tata, ta cake ta ringa faɗa da dodon nan da wuƙa, sai da dodon nan ya mata jina-jina, amma sai da ta ci nasara ta kashe shi. Sannan ta to da 'yan uwanta, aka goyo shauran da basu ji ciwo ba aka dawo da su cikin gari. Sannan ta turo wannan dodon, aka je aka turo shi a cikin kura. Wannan dodon ya mutu. Mutanen gari sun yi murna sosai da irin jarumtar da ta nuna, har mutanen gari suke mata waka, wasu suke ce mata ASMAU jarumar ƙauye, ta zama ta ɗaya a cikin gari. Saboda haka maimakon babanta ya zama sarki, ita za ta zama sarki. Ta ce akwai wata mata wacce ake kira da Ladi. Ladi ta kasance a rayuwarta ba ta da ɗa, sannan kuma ba ta da miji. Kullum ita kaɗai take rayuwarta cikin farin ciki tare da kwanciyar hankali. Sai dai mutanen wannan ƙauye kullum sun takura mata, saboda suna mata kallon mayya, saboda ta kasance ita kaɗai take rayuwarta, ba ta takalar kowa, kuma sannan ba ta faɗa. Sai dai wata rana ta haɗu da wani biri wanda ta taimakawa, daga ƙarshe ya zama mata garkuwa a cikin rayuwarta. Kafin mu shiga da ku cikin tatsuniyar tamu kai tsaye, muna so idan kai bako ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alama ta ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wata mata wacce ake kira da Ladi.
Ladi ta kasance baiwar Allah ce, sannan shiru-shiru ce, babu ruwanta, ba ta shiga cikin al'amuran kowa saboda ta kasance ita kaɗai take rayuwarta, ba ta da ɗa, ba ta da ‘ya, haka zalika ba ta da miji. An takura mata sosai a cikin wannan ƙauye, babu babba, haka zalika babu yaro. Kowa yakan tsokane ta, sannan ya gaya mata magana maras daɗi. Abin yana mata ciwo sosai, amma takan yi haƙuri, saboda ko da a ce ta je ta kai wa mai gari ƙara, babu wani mataki da yake ɗauka a kai face ba ta haƙuri, sannan ya haɗa ta da kwanon hatsi da kuma kwanon wake. Ita kuma gashi ba wai bara abinci take ba, saboda takan fita da kanta ta je ta yi farauta. Wata rana bacin ta gama sallah sai ta fita daji domin ta je ta nemo abincin da za ta ci. Tana cikin tafiya ne fa sai ta haɗu da wani biri ba shi da lafiya, ɗan ƙarami, sai ya bata sosai sosai. Sai ta ɗauko wannan birin ta tura shi zuwa gida, ta ringa ba shi kulawa, sannan tana jiƙa mai magani yana sha, har wannan birin ya samu sauƙi, sannan ya samu lafiya. Kullum takan ba shi abinci, har 'yan ƙauye suke tsokanar ta Ladi mai biri, Ladi mai biri. Daga ƙarshe sai ta daina fito da wannan birin, duk wanda ya tambaye ta ina birin sai ta ce ta maida can cikin daji gurin 'yan uwansa. Ashe birin nan yana cikin gida tana kiwonsa. Wata rana aka wayi gari wannan birin ya zama ƙaton gwaggon biri. Duk wanda ya taɓa Ladi, wannan birin yakan fito domin ya nuna fushinsa, saboda a ranar ganin ba a zaman lafiya, babu babba babu yaro, kowa sai ya tabbatar da cewa an taɓa Ladi. Wata rana mai gari ya sa a je a kirawo mai Ladi, saboda yana so zai ci mata mutunci. Akan me? Saboda Ladi tana kiwon biri, kuma sannan bata gaya wa kowa ba, har wannan birin ya girma ya zama abin tsoro a cikin al'umma. Aka je aka faɗa wa Ladi mai gari yana neman ta. Ladi ta shirya tsaf, sannan ta nufi zuwa fadar sarki, inda ta je ta zauna ta ba sarki girmansa. Kai tsaye sarki ya hau Ladi da faɗa, sannan ya sa fadawa su fitan mai da Ladi, kuma sannan ta je ta kawo wannan birin duk inda yake, saboda dole ne sai an kashe shi. Sannan Ladi ta ce, ranka shi daɗe, ina fata da ka yi haƙuri akan duk wannan abin da birin nan yake yi, saboda haka zan gargaɗe shi, kuma sannan ya daina takura wa kowa a cikin wannan ƙauye. Sannan Ladi ta ƙara da cewa sarki, ni na kasance ni kaɗai nake rayuwata ba tare da kowa ba, sai wannan birin na samu nake kiwata shi tun yana yaro har ya girma, wanda yanzu ya zama mun garkuwa kuma ya zame mun kariya. Duk wanda ya taɓa ni baya bari, tabbas sai ya ji ya ɗauka mun fansa. Shi kake so na kawo ma? Sarki ya ce in kuma ba za ki kawo shi ba, yanzu nan in sa a je a ɗauko shi, saboda ne maganinsa dole ne sai an kashe shi, saboda ya zame mana dodo a cikin al'umma. Sannan Ladi ta ce, ranka shi daɗe sarki Jatau. Kai tsaye ta faɗi sunansa. Ni ba zan iya ba, amma idan har kai kana ganin zaka iya, to ga fili ga mai doki, shaura tsakuwa. Idan har kana ji kai zaka iya, ka je har cikin gidana, sannan ka ɗauko biri na, sannan ka hukunta shi, har kana ikirarin cewa zaka kashe shi, to bismillah zaka iya. Ladi ranta ɓace ta fita daga cikin wannan fada. Sarki ya sa a je har gidan Ladi domin a ɗauko wannan biri. Aka bi Ladi a baya, tana tafi tana masifa har ta ƙarasa zuwa gidanta. Sannan ta faɗa wa wannan gwaggon birin duk abin da ya faru. Sannan ya ce to shikenan shi bari ya je ya samu sarkin da kansa. Ya fito, mutanen gari suna ta gudu a tsorace, saboda sun ga ran wannan biri ya ɓaci. Duk wanda ya samu yakan yi jifa da shi. Ya je har fadar sarki, sannan ya samu sarki. Ya kankara wa sarki honin, ya ruguza fadan nan, ya rusa sarkin nan, ya samu sarkin daga ƙarshe ya kashe shi. Ladi ta ji ba daɗi sosai ganin cewa birin nan ya kashe sarki. Sannan wannan biri ya zo ya ɗauki Ladi ya naɗa mata kambun sarauta, sannan ya ce daga yanzu ita ce sarki, duk abin da ta faɗa shi za a yi, kuma idan har wani ya ƙoƙarin juya mata baya, to tabbas sai na kashe shi. Dama sarkin nan ya kasance mugu ne shi sosai, yakan kwace wa mutane abubuwan da suka mallaka, musamman dukiya da kuma wasu kadarori. Daga nan ne fa Ladi ta zama sarki, ita take ba da umarni duk abin da za a yi. Duka fadawan nan suka dawo bayanta, da kuma sojojin da suke cikin wannan masarautar, kowa ya dawo bayan Ladi. Daga nan Ladi ta sami yanci sanadiyar wannan biri da ta taimakawa. Sannan wannan birin ya faɗa wa Ladi cewa, ni zan koma cikin daji cikin 'yan uwana birrai tare da namomin dawa in ci gaba da rayuwata, saboda haka zan bar ku a cikin wannan fada da kuma cikin 'yan adam, wato cikin gari. Sai dai duk abin da ya faru kawai kaki wata ki yi fito kawai ya wadatar. Kin san dai ina da matakar ji sosai, saboda haka duk abin da zai faru da ke
da zarar kin yi fito ni kuma zan zo. Haka ya fita ya bar cikin wannan fada, mutanen gari suna ta kallonsa gashi ƙato sosai ya cikin daji. Can cikin 'yan uwansa namomin daji suka ci gaba da rayuwarsu. Ashe matan sarki da kuma 'yan uwan sarki sun shirya wa Ladi wata muguwar kisisina. Suka je suka ɗebo sojojin haya daga can wani ƙauye da yake kusa da su kan cewa a zo a kashe Ladi sannan a ƙwace wannan sarautar. Duk da kasancewa 'yan gari suna matuƙar jin daɗin mulkin Ladi saboda ya fi na sarki Jatau, shi dama sarki Jatau mugu ne, duk abin da ya ƙwace wa talakawa Ladi ta mamaida musu abubuwansu, suna matuƙar farin ciki da wannan mulki nata. Suka shiryo duk wata muguntarsu, haka suka yi tandazo shirin yaƙi, suka zo akan za su kashe mutum ɗaya. Sojojin nan na Ladi wato fadawa suka hana duk wani abu da zai faru akan Ladi. An zo za a caka wa Ladi kibiya, wani bafadi ya yi tsalle ya kai jikinsa aka caka mai wannan kibiyar. Ladi ta ji ba daɗi sosai ganin yadda ake kashe mata mutane, sannan sai ta tuna da wannan abin da birin nan ya faɗa mata, fito kawai ya wadatar. Ladi da tashi sai ta yi fito har guda 7. Wannan biri ya tattaro shauran 'yan uwansa birrai a fusace suka shigo cikin wannan ƙauye. Sannan Ladi ta mai bayanin duk wani abu da zai faru. Ya ji haushi sosai ganin cewa Ladi za a yi wannan abu, sannan ya tattara su gaba ɗaya ya kwashe su tare da 'yan uwansa birrai suka yi cikin daji tare da wayannan mutanen, suka ɗaure su suka ringa zane su suna musu horo har sai da suka tabbatar da cewa sun shiryu kuma sannan ba za su ƙara ba, kuma idan har suka dawo cikin gari za su ci gaba da yi wa Ladi biyayya, duk abin da ta ce a yi shi za a yi. Suka ce daga nan birin nan suka dawo da su tare da 'yan uwan sarki Jatau, sannan suka ba wa Ladi haƙuri akan abin da suka yi mata. Ladi ta ce ita ta haƙura, ita koyi abin da take ƙoƙarin ta samar a cikin wannan ƙauye ba komai bane face zaman lafiya. Idan har za su zauna da kowa lafiya, ita ba ta da matsala da kowa. Sannan suka ce sun yi alkawarin za su zauna da kowa lafiya. Daga nan Ladi ta ci gaba da mulki, sakamakon da ba ta da kowa yanzu ta zama mai hadda 'yan aiki, kowa da kowa duk suna ƙarƙashinta. Wannan shine tatsuniyar mu ta yau. Kada ka manta, idan kai bako ne a wannan tasha ta mai albarka, muna so ku danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da ku da tatsuniyoyin mu da zarar mun ɗaura.